ka ja gaba, za ka ja gaba, kai gwamna babu fargaba. Kawo na gwaninmu ne, Murtala kuma jaruminmu ne. Da iko na rabbana, kawo na kai za ka ja gaba, za ka ja gaba, kai gwamna babu fargaba. Kawo na gwaninmu ne, Murtala kuma jaruminmu ne. Da iko na rabbana, kawo na kai za ka ja gaba, za ka ja gaba, kai gwamna babu fargaba. Kawo na gwaninmu ne, Murtala kuma jaruminmu ne. Allahu wallazi sarki na wanda ya aku, Da iko na rabbana, yayi bididdigi, yayi tana, yayi matsatsaku. gawo da kai za ka ja gaba. Gayu mu zo da aski, su mata sai su yo shuku, Da iko na rabbana, domin mu jittaba da limami gun mala'iku. gawo da kai za ka ja gaba. Roƙon da za ni za ya haɗe duka da ni da ku, Da iko na rabbana, ƙasa ta je gaba, haɗa Kano babu fargaba. da iko na rabbana, gawo da kai za ka ja gaba, za ka ja gaba, kai gwamna babu fargaba. Gawo na gwaninmu ne, Murtala kuma jaruminmu ne. Da yadda ta rabbana, gawuna kai za ka ja gaba. Da iko na rabbana, Da yadda ta rabbana, za ka yi gwamnan mu nan gaba. gawo da kai za ka ja gaba. Inda rabbana ba tsoro babu fargaba. Da iko na rabbana, Gawuna da ƙara dai, Murtala ku za ku ja gaba. gawo da kai za ka ja gaba. Gona kici da ɗa, a handa uwa ta yi a nan gaba. Da iko na rabbana, Da yadda ta rabbana, gawuna zai zarce yan uba. da iko na rabbana, gawo da kai za ka ja gaba, za ka ja gaba, kai gwamna babu fargaba. Gawo na gwaninmu ne, Murtala kuma jaruminmu ne. Tilas mu jinjina ga gwamna Ganduje jarumi. Da iko na rabbana, Jarmai uban gari, mun kula ka tsaye da janjani. gawo da kai za ka ja gaba. Du ɗalibin kwarai isa duka in ya ga malami. Da iko na rabbana, Lamba ɗayan gari in Ganduje sannan ka jarumi. gawo da kai za ka ja gaba. Amanar ka ya rika a gawuna san bashi ya da kai. Da iko na rabbana, Komai zai sai da kai, biyayya sai ma a nan gaba. da iko na rabbana, gawo da kai za ka ja gaba, za ka ja gaba, kai gwamna babu fargaba. Gawo na gwaninmu ne, Murtala kuma jaruminmu ne. Liman ka kammala in ka gama barwa na'ibi. Da iko na rabbana, Inda na'ibi balle wan wani zamani. gawo da kai za ka ja gaba. Gawuna ake batu a Kano kwata duka janibi. Da iko na rabbana, Faru ka dakata mun bu uba na ka ilmi. gawo da kai za ka ja gaba. Ranar da za a zo ka zaɓe mu taho da bi. Da iko na rabbana, APC zaɓe a Kano gwamna babu fargaba. da iko na rabbana, gawo da kai za ka ja gaba, za ka ja gaba, kai gwamna babu fargaba. Gawo na gwaninmu ne, Murtala kuma jaruminmu ne. Inda yadda ta rabbana, gawuna gwamnan garinmu ne. Da iko na rabbana, Da dubutinsa jarumi, Murtala ai mai gidanmu ne. gawo da kai za ka ja gaba. Kowa ka gan shi ya zama wane to yarda wane ne. Da iko na rabbana, Zaki uban kare a har kura mai gidansu ne. gawo da kai za ka ja gaba.
gawuna gwaninmu ne murtala kuma jaruminmu ne da iko na rabbana ku za ku ja gaba ba wahala inda rabbana da iko na rabbana gawuna kai za ka ja gaba za ka ja gaba kai gwamna babu fargaba gawuna gwaninmu ne murtala kuma jaruminmu ne ga jaruminmu nan garimi nan a dangare da iko na rabbana sami a gwangyada babu aje guntun watiri gawuna kai za ka ja gaba gawun na zamani cikin birni har wajen gari da iko na rabbana mun yarda tuntuni kwando zai kyau da yin bari gawuna kai za ka ja gaba da iko na rabbana za mu wuce sau 100 da iko na rabbana uwar mu kurkuci ijiyan yau har ma da can gaba da iko na rabbana gawuna kai za ka ja gaba za ka ja gaba kai gwamna babu fargaba gawuna gwaninmu ne murtala kuma jaruminmu ne noma a gunkare gudu ne an daina ja'inja da iko na rabbana tafi sha ka kara sha bakan gizo ku ne waje da ja gawuna kai za ka ja gaba idan na faɗa kuji da gawuna shi baya ja'inja da iko na rabbana baya faɗa da ni da ku da su ba shi ja'inja gawuna kai za ka ja gaba da yadda ta rabbana mun yi addu'a kan baki da ja da iko na rabbana inda rabbana ba tsoro babu fargaba da iko na rabbana gawuna kai za ka ja gaba za ka ja gaba kai gwamna babu fargaba gawuna gwaninmu ne murtala kuma jaruminmu ne da yardar ilahuna in Allah ya nufa mi da iko na rabbana shi ne da ni da ku da su shi ke juya yanayi gawuna kai za ka ja gaba Allah ka wawa gawuna in ka bai ba shi kyautai da iko na rabbana kare shi rabbana abin ki duka har da tsautsayi amin gawuna kai za ka ja gaba Kano sai ta gaba ta ɗau harami har da ci gaba da iko na rabbana roƙi rabbana kun ga kuma na fargaba da iko na rabbana gawuna kai za ka ja gaba za ka ja gaba kai gwamna babu fargaba gawuna gwaninmu ne murtala kuma jaruminmu ne ina namu ne yan dai had zan faɗi kuji da iko na rabbana in dai kana da su a siyasar nan walla babu ji gawuna kai za ka ja gaba Musa tafi da dai gwarzo ne walla namu ne da iko na rabbana Mustapha uban gari da dan Yusuf gawunan mu ne gawuna kai za ka ja gaba Masir taho kaji da dan Isa gawunan mu ne da iko na rabbana Ali namu jarumi fiye dan namu ne da iko na rabbana gawuna kai za ka ja gaba za ka ja gaba kai gwamna babu fargaba gawuna gwaninmu ne murtala kuma jaruminmu ne kun san akwai Bashir mai sango namu ne da iko na rabbana Tahir gwaninmu ne tudun Fulani wajenmu ne gawuna kai za ka ja gaba kudan da aka dansa ce a manke yan namu ne da iko na rabbana dan malaman gari jin dilla fa'izunmu ne gawuna kai za ka ja gaba jikan mujaddadi malam na ma'aji gwaninmu ne da iko na rabbana fa'izu gwaninmu ne shi ma dan namu ne da iko na rabbana gawuna kai za ka ja gaba za ka ja gaba kai gwamna babu fargaba gawuna gwaninmu ne murtala kuma jaruminmu ne akitar gwaninmu ne Suleiman Abdul Wahab ne da iko na rabbana
a zo a sha na kwali sharaɗa gwaninmu ne. Gawuna kai za ka ja gaba. Sai kuma uban gari izan nan ga ya jaruminmu ne. Da iko na rabbana. Alhaji ubanmu ne Musa Isa aje yado. Gawuna kai za ka ja gaba. Ko za a je yado sannan ga ya mai gidanmu ne. Da iko na rabbana. Amanar kwamanda ne Murtala Sila gara namu ne. Da iko na rabbana. Gawuna kai za ka ja gaba. Za ka ja gaba. Kai gwamna babu fargaba. Gawuna gwaninmu ne. Murtala kuma jaruminmu ne. Da iko na rabbana gawuna kai za ka ja gaba. Za ka ja gaba kai gwamna babu fargaba. Gawuna gwaninmu ne Murtala kuma jaruminmu ne. Da iko na rabbana. Gawuna kai za ka ja gaba. Za ka ja gaba. Kai gwamna babu fargaba. Gawuna gwaninmu ne. Murtala kuma jaruminmu ne. 081-84-24-54-35 Alfamewa ga Kano. Gawuna gwaninmu ne. Murtala kuma jaruminmu ne.